Yaƙi a Ukraine, rikici a Gabas ta Tsakiya, ƙaruwar tsamin dangantaka tsakanin Iran da Isra'ila, ta'addanci, tsaron tekuna, gogayya da China, hare-haren intanet. A duk lokacin da aka shiga tattaunawa kan manyan batutuwan tsaro na duniya, akwai suna guda ɗaya da ake yawan ji, NATO. Sai dai duk da cewa ana yawan ambatonta, har yanzu akwai mutane da dama da ke tambayar me ce ainihin NATO, me yasa aka kafa ta, kuma ta ina hakan ya shafi mutanen Afirka. Bari mu yi nazari. Mecece NATO? North Atlantic Treaty Organization NATO ko OTAN a Faransanci da Spaniyanci ita ce ƙungiyar yarjejeniyar tsaron arewacin tekun Atlantika. Ƙungiya ce ta siyasa da tsaro da aka kafa ta a shekarar 1949 jim kaɗan bayan ƙarshen yakin duniya na biyu. A lokacin yaƙi ya yi wa yawancin ƙasashen Turai mummunar illa, kuma ƙasashe da dama na fargabar sake ɓarkewar wani babban yaƙin sakamakon tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen yamma da tarayyar Soviet, wanda daga baya ta haifar da abin da aka sani da yaƙin cacar baka ko Cold War. An kafa ƙungiyar NATO ne da ƙasashe 12 kacal, amma a yau kuwa tana da ƙasashe mambobi har 32. Daga Turai zuwa arewacin Amurka. Manya a cikin kasashen NATO sun hada da Amurka, Turkiya, Burtaniya, Jamus da Faransa. Hedikwatar ta tana birnin Brussels da kasar Belgium. Muradin kafa NATO. An kafa NATO ne bisa wata muhimmiyar ka'ida. Idan aka kai wa wata ƙasa mamba hari, sauran kasashen kungiyar za su haɗa kai domin kare ta. Wato tsarin nan na taɓa nika ga goma. Ana kiran wannan ka'ida da kare juna, kuma tana kunshe a kuduri na 5 na yarjejeniyar da ta kafa NATO. Kudirin ba wai mayar da martani ga har-har kawai ya kunsa ba, har ma da hana su faruwa tun kafin su auku. Wato NATO na kokarin tabbatar da cewa duk wanda ke tunanin kaiwa wata ƙasa mamba hari zai sake yin nazari kafin ya aikata hakan. A tsawon shekaru, ayyukan NATO sun wuce yakin da aka saba gani a zahiri kawai. A yau, ƙungiyar tana kuma mayar da hankali kan yaƙi da ta'addanci, tsaron intanet, musayar bayanan sirri, tsaron tekuna, kirkirar sabbin fasahohin tsaro da kuma kare muhimman ababen more rayuwa na bil'adama. To ta yaya ne take aiki? Ba kamar yadda wasu ke tunani ba, NATO ba ta da dakarun soji na dindindin. Maimakon haka, kowace ƙasa mamba na da nata sojojin, amma suna amincewa su yi aiki tare idan bukata ta taso. Ƙasashe mambobi kan gudanar da atisayen soji tare, su rika musayar bayanan sirri, tsara manufofin tsaro tare, da kuma haɓaka dabarun kare juna. Wani muhimmin abu game da NATO shine cewa manyan shawarwarinta ana yin su ne bisa yarjejeniya. Wannan na nufin kowace ƙasa mamba na da damar bayyana ra'ayinta, kuma dole ne dukkan mambobi su amince kafin a yanke manyan shawarwari. Rawar da Turkiyya ke takawa a NATO. Turkiyya ta shiga NATO tun shekarar 1952, wanda ya sa ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi daɗewa a cikin ƙungiyar. Matsayin da Turkiyya take a taswirar duniya ya ba ta muhimmiyar rawar takawa a cikin NATO. Kasancewarta a mahaɗar Turai da Asiya da Gabas ta Tsakiya ya sa tana makwabtaka da yankunan da suka daɗe suna fama da matsalolin tsaro, abin da ya sa take da muhimmanci wajen kare ɓangaren kudu maso gabashin NATO. Turkiyya na zaman masaukin muhimman cibiyoyin NATO, tana tura sojoji da saka fasahohin ƙwarewa a ayyukan ƙungiyar, sannan ita ce ta biyu a yawan sojoji a cikin ƙungiyar bayan Amurka. A 'yan shekarun nan kuma, Turkiyya ta bunƙasa masana'antar tsaronta cikin sauri, inda take kera kayayyakin yaƙi da suka hada da jiragen yaƙi marasa matuƙa da ma masu fasahar layar zana, motocin yaƙi masu silke, jiragen ruwa na soji da sauran manyan fasahohin tsaro da suka ƙara ƙarfin tsaronta tare da ƙarfafa gudunmawar da take bayarwa ga NATO. Ba da rawar da take takawa ta fuskar soja, Turkiyya na kuma taka muhimmiyar rawa ta diplomasiya, inda take ci gaba da tattaunawa da kasashe daga yankuna daban-daban yayin da take kasancewa muhimmiyar mamba a NATO. Me yasa ne take da muhimmanci ga Afirka? Ko da yake babu wata ƙasa ta Afirka da ke cikin NATO, ayyukan ƙungiyar kan yi tasiri fiye da nahiyar Turai. NATO na da haɗin gwiwa a hukumance da tarayyar Afirka, inda take bayar da tallafin tsare-tsare da kuma taimakon jigilar kayayyaki ta sama ga wasu ayyukan tarayyar Afirka a Somaliya. Haka kuma tana da haɗin gwiwa da wasu ƙasashen arewacin Afirka ta hanyar shirin Mediterranean Dialogue. Sannan a baya ta shafa shekaru tana jagorantar ayyukan yaƙi da masu fashin teku a gabar kusurwar Afirka domin kare ɗaya daga cikin manyan hanyoyin kasuwancin ruwa na duniya. Baya ga haka, NATO na haɗa kai da ƙawayenta wajen yaƙi da ta'addanci, tsaron teku, horar da sojoji da kuma ba da agaji a lokutan rikici. To me yasa wannan yake da muhimmanci? Saboda matsalolin tsaro a Turai, tekun Bahar Rum da Afirka suna ƙara haɗuwa da juna. Rikice-rikice da rashin zaman lafiya na iya kawo cikas ga kasuwancin duniya, wanda hakan kan shafi farashin abinci da makamashi, da ƙara yawan mutane masu ƙaura, tare da yin tasiri ga tattalin arzikin ƙasashe da dama, har ma da waɗanda ba sa cikin yankunan rikici. Saboda haka,
Fahimtar NATO na taimakawa wajen gane dalilan da ke haifar da sauye-sauyen siyasa da tsaro a duniya da kuma dalilin da ya sa suke da muhimmanci ga Afirka. Idan dai ana magana kan rikice-rikice, haɗin gwiwar tsaro ko diplomasiyar ƙasa da ƙasa, NATO na ci gaba da kasancewa daga cikin ƙungiyoyin tsaro mafi tasiri a duniya. Kuma yayin da matsalolin tsaro ke ƙara wuce iyakokin ƙasashe, fahimtar